wato tabbas Allah maɗaukakin sarki ya yi gaskiya mahaƙunci magadaci. Yanzu dudu inda nake ci. Alhamdulillah. Kuma babban abin bakin ciki na guda ɗaya. Yau gani a cikin wadata, amma babu matata na gobe, babu ɗana Ahmad. Abin yana ina jin zafin abin nan matuƙa fiye da duk yadda kake tunani. Sabin, ka yi haƙuri. In dai suna rayu, wata rana Allah zai bayyana su. Lallai sauyin rayuwa, kaddara kuma na karɓa. Na shiga sauyin rayuwa, na fada damuwa, zuciya radadi take min na ga canjin rayuwa. Duniya ta makar waina, na sama ya koma kasa zauna, na ga yanayi da idona, wai mai ke faruwa. Rabbana kawo mini mafita, yanzu kai ne gata na, agaza ka yi min afuwa, ka cire ni a damuwa. Yanzu ba wani mai mini gata, yan uwana na ta tsanata, rayuwata ta mauta, taimakon ka nake nema, ka cire ni cikin kunci. Wannan sauyin rayuwa ne. Na kwanan ku. Lafiya kalau Ahmad. Lafiya na bin ku da jaka. Ya aka yi? Abba, ina so kuma addu'a. Saboda yau ne zan fara aiki a hospital ɗin da aka ɗauke. Domin addu'an ku ita ce kaɗai za ta yi tasiri a kaina. Yadda ka zo ka nemi albarkan iyayenka ina da kyau. Allah ya yi maka albarka. Allah ya yi maka albarka. Amin. Allah ya sa yadda ka yi wahala ka gama makarantar nan, ka samu aiki, gashi yau kuma za ka bar gidan nan ka tafi. Allah ya kare ka. Amin. Allah ya sa alheri ne za mu ci gaba da ji kuma za mu ci gaba da gani. Duk wani wanda ya zo mara lafiya idan ka sa hannunka da yardan Allah, Allah zai kare kuma Allah zai ba su lafiya. A kula, a rika addu'a, saboda shi addu'a yana da muhimmanci sosai. Allah ya maka albarka. Amin. To, abban Ahmad, kai ma sai ka tofa masa naka addu'a. Wannan sauyin aikin da ka samu, ka yi ƙoƙari, ka dinga adalci da kyautata ma jama'a. Hakan ne zai sa ka yi ƙauro. Ka ji ko? Allah yarda zan ƙoƙari in ga ka sa gwiwa. Na gode. To, Allah taimaka ma. Hajiya kin bayanan nan.
haka ba gashi ya samu babban aiki nan gaba kaɗan kin ga shi ya rike mu ƙwarai ai ka yi ƙoƙari da ba don gudunmawa da ka bayar ba ta wurin makarantar shi da duk ba mu cimma wannan burin mu ba sai hamdala alhamdulillah alhamdulillah wannan sauyin rayuwa ne to ka bar kuka wannan sauyin rayuwa ne wata hankali na ba kwanci ki ba na rasa kuma ba ina zaune a gida mai kyau ina cin abinci irin wanda ake so in saka sutura ya tsada irin wanda nake so na hawa da kyau wacce nake so amma duka hankali wani abin ce ba saboda na rasa mutum biyu kacal na rasa mata na dogon da Ahmad abin na ɗaga min hankali ba kaɗan ba abin na damuna Salim Allah ya kan iya canja mutum daga cikin kunci da zuwa farin ciki da tuntuni a ce ka fita shawara ta ce da tuntuni ka yi aurenka ba na so ji kana magana yin auren wata mata da babu mutum da zan haura a yanzu in ji hankali na a kwance idan ba ta tuku ba. Salim, wannan sauyin rayuwa ne to ka bar kuka wannan sauyin rayuwa ne Allah ya baka lafiya. Da Allah ba a san yawan magana saboda idan jini ya haura yawan magana bai da amfani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umma. Ahmad. Ya aka gida ɗaya haka yau? Kisan aiki irin na sun sha. Wallahi wani bawan Allah ne ta zo mana shi. Kuma babu wani likitan da ya kware aiki. Saboda hawan jini ne shi. Abin da ya sa ne bari. To yanzu ya jikin shi? Da sauki don ya bakin. To ka je ka cire rigan ka sai ka dawo ka ci abinci ko?
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umma zan wuce. Ina za ka tafi da abin karyawa na aje maka. Wallahi akwai wani patient da aka kwantar da shi a asibiti din. Amma mun da su akan daidan wannan lokaci ya kamata yin duba shi. A'a duk da haka Ahmad kai haƙuri ka zauna ka karya sai ka tafi aiko. Ta umma ki haƙuri. Kin san ya kamata a daidan wannan lokacin kasance. To shi kenan. Allah Ubangiji ya bada sa'a. Na gode mu. Wannan sauyin rayuwa ne. Wannan ya zo ci abincin. Tuni nake ta ganin wannan abun na ce to wato wannan ai ba wani abu bane halitta ne natural haka ko za a kai ni a cire a'a bai kamata a cire ba saboda ko da an cire zai sake tsirowa okay saboda abu ne da aka haife shi da shi ai to kada ce wani damuwa ba komai. Na san mahaƙurci mawadaci ne ƙwarai watan wata rana. Ina tuno da irin alfarmar da na riƙe ta a can baya. Yanzu na gane rayuwa ba ta da tabbas, lallai sauyin rayuwa kaddara kuma na karɓa. Ahmad ko? Ahmad? Ni mahaifiyarka na dogo ko? Malam ya aka yi kasan sunan nan? To idan ka je gida a tambaye ta ka ce mata ma ne shi shi kenan babu dama. Allah ya baka lafiya. Amina. Na san mahaƙurci mawadaci ne ƙwarai watan wata rana. Ina tuno da irin alfarmar da na riƙe ta a can baya. Yanzu na gane rayuwa Assalamu ta alaikum. da tabbas, lallai Assalamu alaikum. kaddara kuma na Kai, kin gaji. karɓa. Na dawo bara an canza kaya. Wannan sauyin rayuwa ne. Umma, wato yau na haɗu da wani abun al'ajabi. Ina wannan patient ɗin da nake baki labari? Wanda har ka kasa tsayawa ka ci abinci ka ce za ka je ka same shi. Wato ya kira da sunan da ba wadda ya sani da shi. Sannan kuma ya kira sunanki. Lallai sauyin rayuwa. Ko kuma kisan tambaye shi ki gaya min waye sanin.
lallai sauyin rayuwa kaddara kuma na karba doki bari kuka wannan sauyin rayuwa ne. Umma. Tabbas. Kasancewar tun kana karamanka ni na hana a gaya maka da ni ne mahaifanka ba don ka samu natsuwa a rayuwarka, amma Ahmad ba ni na haife ka ba. Umma, kina nufin Abba ba shi bane mahaifina? Lallai sauyin rayuwa kaddara kuma na karba to ka bari kuka wannan sauyin rayuwa ne a shiga sauyin Washin matukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar rubanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata. Ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa. Na gode Allah da kika furta wannan kalmar. Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi. Ni ban ga wani aibo ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada, ni na samu riba. Ki kuma ki daga hankalinki. Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye. Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata. Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina so ka zama garkuwa a rayuwata. Kai munafuka ce! Za a iya raba su, amma kada ka manta duk abin da ya biyo baya ka yi godiya ga Maliya. A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta. Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku. Ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su. Ka je ka ci gaba da shirin aure na da kai. In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani bangare na jikina. Mai ciwo daban, mai shan magani daban. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da yace duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji. Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka. Ina ni kishi. Ya Allah. Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara ranar Litinin da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa. Wannan sauyin rayuwa ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da nuna min biyan wannan rana. Duk duniya babu abin da nake da bukata irin ogar ɗana da kuma mata. Allah na gode wa da kan namu wannan rana.
Allah ya maka albarka. Amin. Ko yau nan faɗi na mutu. To tabbas zan tafi lahira da farin ciki. Allah ya yarda ba abin da zai sami ka za ka wuce. To ka bar kuka wannan sauyin rayuwa ne. Rahamar Ubangiji. Ahmad, Allah ya maka albarka. Mai gida, Allah ya baka lafiya. Allah ya maka albarka. Mai gida, mai gida. Allah ya maka albarka. Mai gida, sannu mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No. Mai gida, sannu. Abba. Abba. Mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata. To ka bar kuka wannan sauyin rayuwa ne. Na faɗa damuwa zuciya radadi take min na ga canjin rayuwa. Assalamu alaikum masoyan mu masu bibiyar mu channel din mu suna YNT Support. Muna muku albishiri da cewa wannan shirin mun kawo ƙarshen ta, sannan kuma in Allah ya nan da sati zuwa za mu fara ɗaura muku sabuwar fim da muka fara aiki. Ina mai fatan za ku tsaya ɗan daka don ganin cewa ba ku sauka daga fim da muka gina ba. Sannan ina mai neman shawaran ku idan da wata kuskure da muke yi ko kuma gyarar da kuke bukatan domin ana sanar mana cikin message. Sannan kuma muna godiya da irin bibiyar da kuke mana don ganin cewa mun kan da abin da muke yi. Hakan ya nuna cewa kuma masoyanmu ne muna alfahari da na haka a subscribe sannan kuma danna saboda duk lokacin da muka daura muku aiki sai kun duba ya ku sani na za ku kasance da mu a nan zuwa mako zuwa don daura muku sabon aiki da muke shi wannan sabon aiki Allah ya da za mu